Ibrahim, والصلاة والسلام على محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna tara ga watan Rabiul Awwal hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443 wanda ya daidai da 16 ga watan 10 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Ina ganin saboda masu saurare muna ƙara tunatar da mutane game da ta'aziyyar Malam Abubakar, shi kuma da Allah ya mashi rasuwa, banda wancan Abubakar din na wancan satin. Shi Malam Abubakar na yau da shi muka je jana'izar wancan Abubakar din a wancan satin, shi wancan Malam Abubakar Ahmad sunan shi, shi wannan ne ban san sunan mahaifinsa ba, amma shi Malam Abubakar ne. To shi wannan Abubakar din na yau da shi muka je kuma jana'izar wancan Abubakar din na wancan satin, wancan talata, muna fata Allah ya ji kansu gaba ɗaya da tsarkin sunayensa. Kuma an ce ma ɗaya daga cikin iyalan babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Rumi, shi ma ɗaya daga cikin iyalan sai wa Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma wanmu nan, shi ma abokin shi ana ce mashi Malam Adamu, shi ma ya rasu anan cikin gun shanu, shi ne ladanin masallacin cikin unguwana. Muna fata dukansu Allah ya ji kansu, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu, mu kuma Allah ya kyautata ta mu don tsarkin sunayensa. Wannan dai ita ce rayuwa, haka ake ta ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu kuma ya ji kansu. Malam Sani, ka san Malam Abubakar din ko? Zaka in ka amai kwatance yana zuwa da bakan Pijot yake zuwa, wani dogo yana zama can baya kusa da inda kujeran can, da can wajen yake zama, daga baya dawo nan waje. Na? Eh, azuma an nuna masa shi bai nan ne. Yau za mu yi magana akan al-khawfu, ma'anar khawfu. Can ya ce ma'anar khawfu ya ce raji mujamul al-mafko mufharras, shi na abun nan sun shu na alfazil Qur'an li samih atif az-zain ko, shi ganta yana son ya duba wannan littafin. Ai, amma dai gashi nan al-khawfu shi ne tawaqqu'u makruhin an amaratin maznuna aw ma'luma. Wato idan aka ce khawfu shi ne mutum ya rika tsoron, ya rika zaton, ko ya rika tsammanin aukuwan wani abin da mutum bai so, saboda ya ga wata amara maznuna aw ma'luma, ko saboda mutum ya ga wata alama wadda yake zato idan ta zo, ko dama sananne ne cewa in ta zo zai ji tsoro, zai samu wannan abin zai tsoro, shi ne khawfu a lugha kenan. Kama annar raja'a, kamar yadda shi ko raja'a shi ne wa tam'u da zaton samun abu, raja'a da tam'u shi ne tawaqqu'u mahbubin, shi ne ka rika tsammanin za ka samu wani abun da kake so. An amaratin maznuna aw ma'luma, daga wata amara alama wadda take kana zaton za ta zo ma da abu mai kyau, ko kuma dama ka sani in ka ga wannan alaman to za ka samu abu mai kyau. Wannan shi ne wato dai a takaice, in mun ce al-khawfu to ar-raja' kishiyan khawfu ne ko, kamar yanda a can wurin za a ce al-khawfu war-raja'. Waɗannan abun guda uku kuma su ne ake ce masu raka'izuddin. Wato idan an je lahira, ayyuka sukan bi ta wani abu kamar scale ne, ma'auni ne, ko bututu ne, ko mu ce matata. Matatan nan na farko zai bi cikin matatal lima, sannan matata ta biyu kuma kaifa. Waɗannan matatan ta lima da kaifa su ne abinda wani wuri ake ce masu al-ikhlasu wal mutaba'a. Shi yasa aka ce al-ibada mabniya ala aslaini, al-ikhlasu lillah wal mutaba'a li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abinda nake so mu gane anan shine ibadojin duk da zamu yi an dora su akan wasu majors na aunawa, au sai an auna su akan ma'auni guda biyu. Ma'auni na ɗaya
yana da alamar lima saboda me kai aikin nan me manufarka wajen yin aikin wanda anan niyya take anan manufa take akwai kasdu da manufa da komi da komi wa ya saka aikin nan saboda wa kai ko da yake nan sannan kuma sai kaifa wa ya koya ma ya fito ko to kowace ibada sai ta bi ta nan to shine ibn al-qayyim cikin igathul lahfan shi sai ya juya ta yace mata lima wa kaifa kenan za a tambayi dan me kai aikin kuma yaya kai shi a wajen lima abinda ake nema niyyanka manufarka dan wa kai wa ya saka dan wa kai kaifa abinda ake tambaya akwai abu biyu kaifa wa ya koya ma a lokacin da aka ce ma kaifa ana nufin bil kimmiya wal kaifiya kimmiya aikin da aka ce kai guda uku uku kai aikin da aka ce kai biyu biyu kai kaga abun nan ne kimmiya kenan guda nawa aka ce kai kamar yanzu misalin sallah asuba biyu aka ce mai duk karfin ka in ka maida ta hudu hasali ma malaman fiqhu cewa su kai korab kanuwa kai duk sallar da kai doubling din ta to ta baci sallah kai rab kanuwa ka maimaita asuba har so biyu ka maida ta hudu to ta baci amma da ɗaya kai sai kai badiya amma har ka manta asuba kai ta so biyu kenan kai biyu ka mance ka tashi ka karo biyu to ta baci gaba ɗaya sai ka sake sabuwa sallar azhur in kai rab kanuwa ka maida ta shida har yanzu zaka iya mata badiya amma in ka maida ta takwas hudu hudu so biyu ta baci domin rab kanuwar ka tamu nana nuna baka san ma abin da kake ba ya fito ko kaga kenan kimmiya tana da ka'ida cewa nan za a tsaya sannan kuma kaifiya yaya aka ce kai shi yasa da aka ce in ka zo sallar azhur sai aka ce kai su a asurce duka biyu fatiha da sura biyu fatiha fatiha duk da wasu malaman sun ce ko da aka ce biyu fatiha fatiha radda ka ga dama kai su duka da sura sura ba matsala amma kuma kada kai kullum in ka zo wajen la'asar sai wata ran sai kai ta hudun duka da sura wata ran kuma kai biyunka ba sura wannan sura da fatiha da sura fatiha da sura amma yau kai biyunka dai fatiha fatiha haka ake so amma radda ka kai wannan ba matsala yau da za a ce kai sallar magriba ba biyu bane sannan a bayyane kuma sannan bayan haka nan ɗaya kuma a asurce kuma fatiha kawai da ka zo yau sai ka ce yau magriban ka ma so kake yi yau sai ka yi tauhidi gaba ɗaya da ka tashi raka'a farko sai ka karanta ayatul kursiyu raka'a ta biyu sai karanta amanar rasulu sai ka ce bari kawai raka'a ta uku ko ta take a asirce bari ka karanta fatiha da kul huwallahu ka hada ba duk ko ce ka mata surori ba ba komi in ka ga dama wata nan zaka iya yin haka saboda ka kulle yau ka ce yau so kake ka samu cikakkar kariya yau mata abin nan yau kake so ya fito ko waɗannan irin abubuwan da za a ce mana nan a fatiha ya aka ce aka zo wajen idi aka ce to shi ko idi kuma shi kuma ba kiran sallah ba iqama idan ka zo kai kiran sallah ka tada iqama a idi ka yi abin da ba sa ka ba to bin waɗannan ƙa'idojin aka zo aka ce ita juma'a in an zo a yi huduba kafin a yi sallah shi kuma aka ce idi sai an yi sannan a yi huduba ya fito ko wannan shi ake ce ma kaifiya yaya aka ce a yi aikin zaman idi raka'a biyu ba za mu yi raka'a hudu ba shi ne kimmiya an gaya mana iya adadin da za mu yi komin ƙarfin da muke ji ba mu tashi mu yi sallar idi raka'a hudu ko da muna so mu yi sallar duha sai mu bari sai mun dawo gida mu yi sallar duhan mu wannan daban idi daban ita kuma sallar duha daban har ma aka ce dan kada mu kawo rudani ma kada mu je idin ma mu yi sallah a wurin a ce mu ce mutum ya ce ko bai raka'at alfajiri ba ko bai sallan abin nan ba abin nan ba sallan duhan shi bai yi ba sai da lokacin da ya je kada ya yi a wurin duk da wasu malamai sun ce in kai ba limamin gari ba ne ko ba babban liman ba ne da ake koyi da kai in ba ka yi raka'at alfajiri ba ka samu in ka je masallacin idi kafin a tara idi ka yi raka'at alfajirin ka dan kakka manta da shagalin sallah ya mantar da kai in kai ba liman ba ne amma kamar yanzu malam sani kaje ka barta su gani su ce ta malam sani ashe ana sallah an zo idi sun ga malam sani yayi
to ba za ka yi ba in aka shiga cikin masallaci saboda ruwa ayi tahiyatul masjid wasu suka ce ayi tahiyatul masjid amma koshi wanda ake koyi da shi kada yayi yafi sai zaman shi a cikin wannan sai dai an karantar da mutane an nuna musu cewa to yanzu jama'a mun shigo masallaci ne ka ku ga muna tahiyatul masjid ku dauka wannan abun nan ne muna yi ne dan an shigo masallaci saboda ruwa ya fito ko to wannan duk abin da ake gudu da irin waɗannan abubuwan dan kada a bata kaifiyan nan ko a bata kimmiya to kenan kowane aiki sai da waɗannan abun shine za a ce a auna su a tafi da su to sai aka ce bayan nan idan aikin nan ya fita daga waɗannan bututun ya tsallako sai ya ƙara shiga wata matata kuma ita ce matatar ƙarshe shine sai aka ce masu raka'izuddin raka'izuddin ake ce masu raka'izuddin shine sai a kalli aikin bayan nan akwai khaufu a ciki daya akwai raja'u a ciki biyu akwai hubbu a ciki uku shikenan waɗannan na jikin bangon nan ɗaya ta tashi ta dawo tsakiyar filin nan ɗaya ta bar ɗaya wajen waɗannan dai a waɗannan biyun ɗaya ta fito daga nan ta dawo cikin nan fi tsakiya sai ta baro ɗaya wurin ba nan zaki dawo ba ayo me aka yi a ce ba abin nan mashine ba mage ba miyo nan zaki dawo tsakiyar ga fili ne ina gani tsakanin waɗannan yau wannan zaki dawo kaga yanzu sai ku daina meeting ya fito ko to aka kalli waɗannan abubuwan to dole ne a ibada sai an kalli wannan a ce akwai khaufu akwai raja to shi muke so mu gani nan sannan akwai hubbu so kana bauta kana son wanda kake bauta mawa kana bauta kana tsoron wanda kake bauta mawa kana bauta kana fatan samun abu daga wanda kake bauta mawa kaga kenan in an yi haka sharuɗin ibada ya tabbata wanda suke cewa wai ai bauta ba dan ana tsoro ba dan ana fata ba to dan me yake bautan dan baka tsoron wanda kake bauta mawa baka fatan komai daga wani wanda kake bauta mawa yanzu ko zuwa kai tai gidan sarki mallan sani kullun sai ka je ka gaida sarki me kake so to ka gani haka kawai sai ka zuwa gidan sarki kana gaida shi to ka gani akwai abin da kake so ka samu wannan ko yanzu ko nan gaba to balle wurin Allah wanda shi dama ya umurci cewa ai masa wannan da'a ne shi ai wannan a nuna tsoron sa a nuna fatar sa shine zaman mu bayin Allah mu nuna kuma kaunar sa shi kuma kaunar sa da son sa muna yin shi ne muna tabbatar da shi ne in muna hararo abubuwan da yake mana lalle da wanda ya mana da da wanda yake mana yanzu da wanda muke fatan yayi mana nan gaba to sai mu ji muna son shi da mun kalli abun nan kuma koyo a dan adam dabi'ar dan adam ne yaso mai kyautata masa jubilatil anfusu ila hubbi man yahsunu ilayha dabi'ar rai ta so mai kyautata mata to dan adam ma in yana kyautata maka sai ka ji kana son shi sai ka ga wani lokaci zaka zo ka so ka keta shi amma in ka tuno da kyautatawa wanda ya taba yi ma sai ka ji ka hakura ka cewa ne ya taba kyautata ma ko ba haka bane to ashe kenan akwai wani abu to balle Allah tabaraka wa ta'ala wanda wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha in ka ce za ka duba ka kalli ni'imomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana ba su ƙididdigwa sun fi ƙarfin mu ƙididdiga su ya fito ko to saboda haka wannan shine abin da muke magana nan saboda haka bainal khawfi sannan war raja mato khawf menene khawfu menene raja wa yudadu al khalfu khawfu al amna shi al khawfu yana zama kishiyan aminci idan mutane yana cikin aminci babu tsoro idan akwai tsoro babu aminci shi yasa yanzu ba ana cikin tsoro ko ba cikin tsoro muke ba cikin tsoro muke to babu amana babu aminci yanzu ana cikin tsoro kowa na jin tsoro sai dai kowa ya danganta da irin nashi wannan tsoron ka zaki wannan tsoron ka zaki amma dai yanzu ana cikin tsoro wannan shine ibtila'i wal nabalu wannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون ذا مجاونا لما ننجا وكذا ينا ننتكي سو داك ونن شيني أبونا إن سو داك سورو شيني كيشير أمنتي ويستعمل ذلك في الأمور الدنيوية والأخروية kuma ana yin amfani da wannan tsoron ko aminci game da al'amarin da ya shafi na duniya ko ya shafi na lahira
gashi nan qur'ani yace ulaika alladhina yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba inna adhaba rabbika kana mahzura da aka ambaci bayin Allah aka ce ulaika alladhina ayyaduna su wadannan da aka ambaci mushrika fare ko sai aka ce su kafiran ma wadannan da suke kira wadanda suke bi suna cewa su ne iyayen gidansu to su wadannan da ake kiran ma to yabtaguna ila rabbihimul wasila su ma suna neman su nemi abin da zai kai su kusa da Allah mushrikai da suke kiran wani wanda ba Allah ba suna bauta mai to wannan da mushrikan ke kira shi ma yana neman yanda za a yazo kusa da Allah dan haka suna bautan wannan shine sun saki sun kamun wala kenan mutun ya saki ya kama banza ya saki dahir ko ya saki reshe ya kama ganye to nan ba ma reshe ba iccen mutun yake rungume sanda yake bauta Allah sai ya saki kai kama reshen banza kaga daga nan ya sara ko ya kama ganye to wadannan da ake kira din su wadannan da ake kiran su da kafirai ke kiran su ko mushrikai ke kiran su su ma yabtaguna ila rabbihimul wasila suna neman abin da duk zai kusantar da su kusa da Allah su samu wani tsanin da zai zo da su kusa da Allah da sun samu kuma bayan haka nan ayyuhum aqrabu suna tunanin wane ne zai fi zama kusa kusa ma su ma suna rige rige wayarjuna rahmatahu sannan kuma suna fatan samun rahmar Allah tabaraka wa ta'ala wayakhafuna adhabahu sannan suna tsoron azaba Allah tabaraka wa ta'ala akace inna azaba rabbika lalle azaba ubangijinka fa kana mahzura abun tsoro ne ga masu hankali kowa in yana da hankali to zai ji tsoron azaba Allah tabaraka wa ta'ala saboda duk wani abu in a duniya ne zai kare azaba ta lahira kuma sarmadiya ce in an shiga ciki an shiga uku ba yadda za a samu mafita sai dai in mai abun ya ga dama yace to yayi masuwa ne afuwa ko ya yafe masuwa ne koko an ba mutun shekaru kaza ku duba fa an ce dan wuta wani inda zai shiga wuta a ce zai dade a cikin wuta daidai da kwarorin kasa to sai yayi murna akan cewa akwai wata rana nan da zai fita kwaran kasa fa wannan kwayoyin kasan nan Allah ya san ko kwaya nawa ce a doran kasan nan to wani in ya shiga wuta aka ce zai dade a cikin wuta daidai da kwarorin kasa zai murna ya ce ashe dai akwai ran da zai fita to wanda aka ce khalidan fiha fa har abada kace wala hukum to ka duba wannan saboda haka jama'a kullum muna maimaita mana karatun nan in an dan dauki lokaci sai mu ƙara tunawa wallahi jama'a mu rika roƙon Allah ya kare mu daga shiga wuta kullun ka tabbatar cikin addu'o'inka kayi addu'an roƙon Allah ya sa ka kashe wuta kaga mutumin da ya shiga wuta fala hawla wala quwwata illa billah wasu fa za a sa su wutan nan sai sun zama gawayi anan muka karanta da ku a cikin suratul hajji muka karanta a wata aka ce shi dan wuta fa idan ya zo ana kwara mai ruwan zafi taka ga duka ga ruwan zafi ga wanda za a kwara mai ga wanda za a sa ya sha da tsiya duk a cikin awa daya sai an canza ma dan wuta fata so 120 a cikin awa daya an kone shi kurmus ya zama kwarangwal a ƙara canza wata a cikin awa ɗaya so 120 to kai lissafin awa ɗaya ka raba da so 120 kaga duk cikin minti seconds nawa ne minti abun nan ake canza masa ana kowane second 30 sai an canza mai fata ya kone kurmus kowane second 30 sai an canza mai fata ya kome kurmus kuma a maido ta yadda take a ƙara samsa a ce azaba nan da ne azaba saboda haka abun nan ne kuma wutan nan aka ce kullama madijat wannan faddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab duk lokacin da aka ga fatan nan ta nuna ta kone kurmus sai mu canza masu wata liyadhuqul azab saboda su dandane azaba ita kuma wutan in tai kasa kasa aka ce duk sanda ta mutu tai kasa kasa zidnahum sa'ira sai mu ƙara mata kaman ka ce in an ga ta yi ƙasa-ƙasa ta lafa sai a ƙara hurata a ƙara izota ta ci gaba da cin ɗan wuta tun yana magana ya koma ya shuru shin azaba kawai zai ta yi shi yasa ake cewa kullum mu riƙa roƙon Allah ya kare mu daga shiga wuta kada wannan duniyar ta mantar da mutum wancan wallahi mutumin da ya fi kowa jin daɗi da fataka da murna
radda aka dauke aka tsoma shi a wuta so daya aka ciro shi aka tambaye shi ka taba jin dadi zai ce wallahi tun da yake bai taba jin dadi ba to kauna shine khauf ya fito ko shine aka ce wannan inna azaba rabbika kana mahdhuran azaba ubangijinka tabaraka wa ta'ala ta kasance abun tsoro suratul isra'i aka kara wa kaifa akhafu ma ashraktum me zai sa in ji tsoran abinda kuke hada Allah da shi kuna shirka wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaikum sultanan ku kuma ba ku tsoro cewa kun hada Allah da wani abinda Allah bai saukan muku dalili akan shi ba kuna yi fa ayul fariqain haqqo bil amn wani bangare guda biyu ne fi cancanta da samun aminci wanda ya rike Allah ko ku wanda ya rike kafirin manza wanda ya rike munki ai kaga wanda ya rike aminci Allah shi yake da aminci in kuntum ta'lamuna indan kun sani ka ga yaman kaga wannan kenan ita kuma suratul an'am aya ta 81 ba kaga an yi maganar khaufu an yi maganar amnu ba aka ƙara cewa tatajafa junubuhum 'anil madaji'i su mu'minai bayin Allah jikinsu yana nisantar wuraren kwanciya ya da'una rabbahum suna kiran ubangijinsu tabaraka wa ta'ala khaufan wa tama'a suna masu tsoro suna masu fata wa mimma razaqnahum yunfiqun sanan kuma daga abinda muka azurta su da shi kuma suna ciyarwa suna daukar dukiyarsu su bada suratul sajada aya ta 16 aka ƙara cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba ga marayu idan kun aure su ko in kun hudda da su fankihu ma taba lakum minan nisa to ku aure abin da ya maku dadi na mata daga waje kenan kar ku tauki marayu waɗanda kuka rike ku zalunce su ku aure guda biyu in biyu kuke so wa ruba wa thulatha wa thulatha in kuna so ku aure uku ma wa ruba ku aure hudu ma in kuna so fa in khiftum shi khiftum in shine mahallu shahid kada mata su fita da gudu wa in khiftum alla ta'dilu in ko kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba fa wahidatan aw ma malakat aymanukum to ku aure daya ko ku abinda hannunku ya mallaka na bayi khiftum shine kun ji tsoro ai kuna in ma tsoron kuna ganin shi in ma kuma kuna zaton cewa akwai abin da zai faru in kun yi fa wahidatan sai ku dawo ma daya ku ci azabar daya kuma a tsawaye kada kai wala kula ku ci azab ku ci azabar daya wala kula ku ci azabar daya kuwa awa ida ai da zai gije ka ga gadi ba gadi ba ce kai shi yasa da ba shi ka dawo daya shikenan kuma ka zo ka ci azabar daya dalika Allah Allah ta'ulu wannan shine mafi karancin yanda ba za ku ketare iyaka ba ko ba za ku yi iyali da yawa ba ko ba za ku saba kanku nauyi ba mu'allu shahid dai abinda muke khiftum wa in khiftum shiqaqa bainihima idan kun ji tsoron samun sabani tsakanin ma'aurata guda biyu kuka kasa gane rikici yau ta gudo kuma kun ga magana aure wato in ba mutun tsayawa yayi ba sosai ya kalli wani abu to za a rika rigima auren da bai sani ba shi yasa ake son experience ga wajen aure akwai wani yana bani labari yace wata yarinya ce sun yi aure suna son juna suna matukar son juna sosai ba auren dole bane lafiya lau akai masa aure amma da ta koma gidan da ta haihu ta dawo gida kawai ta koma gidan mijin ha ba daga nan suka fara aka fara tsiya aka dinga tsiya kullun doke doke bubbuge ta dawo gida ai fada tsiya ta dawo gida aka rasa miki hada su akai a gano menene matsala aka kasa gano me matsala su ita in an tambaye ta ce ta ba abinda take mai ba ma san me tai mai ba amma duka fada kullun shi kuma an tambaye ce ita ta sani a ce menene ya ce ina shi kawai ba akai ta fama ran nan sai mamanta ta hadu da wani da ta saba ita tana ganin ta ma fi shekaru suna gaisa ta ce to diyar ku dai tana nan dai aure dai yaki da dai sun yi aure lami lafiya lau amma yanzu ba aure abun nan ba zaman aure kullum matsala kullum matsala kullum matsala sai kawai ya dariya ce to Allah ya kyauta amma kin tambayi yaya suke zamantakewa aure ita da mijin ita ce ah ya za a yi ma wannan wannan ita bata ma kawo wannan tunanin ba yace a tambaye ta ki tsare take tambaye ta me yake menene mu'amala aure mallan sai kawai ko ta ce to haka kawai za a yi ta kulle ta a daki daga ita sai ita ta ce ke ga yaman ya kuke zaune da mijinki yanzu ya kuke zama me yasa da ban jin tsiya yanzu ne ake ta tsiya tai shuru ta ce ta nemo ta ce wallahi zan bubbuge ki ba ki wuce in bubbuge ki ba har yanzu ga yaman menene sai ta ce a ai ta kawayen ta ne suka ga mata
cewa tunda dai ta riga ta haihu so daya yanzu in ta koma duk wani ma'ashara aure zamantakewa aure kada ta sake ta yadda yanzu wai ta bude kenan daga nan ba ruwan shi ba zai kara girmama ta ba zai ta wulakanta ta zai ta wulakanta ta tace to uban wane ne ga miki wannan karatun ni ina nan ni ban san wannan karatun ba sai ke kawayenta suka ba gaya mata da uwar ta jaka tace to ashe kaga da ta koma aka maida tace in na ƙara jin wani abun nan ba aka koma sai ta ji shuru ba fada yanzu shine tazo tana tambayin shi wanda tace kai ya kai kaga ai tace hawa ajiya ni fa namiji ne ko muna da experience ai mu maza shi yasa kuke gani in kaga aure yayi mugun lalacewa wannan lokaci rashin uba ke haifar da shi in akwai uba a gida duk shirmen da za a gaggaya mai a ce kaza kaza yana nan yana bin shirmen da ake fadi mai zai gano matsalan a cikin magana amma in mace ce sai su hawuri daya ita ba za ta iya hango menene wannan abun amma uba ana yin magana daya biyu shi yasa ma wani uban shi bai ma yadda wai an zo magana matsala aure wai ya zaunar da mamatan da mijin wai su magana ina kawai zai je ya ce me ya dawo da ke ta dan fadi magana biyu kawai ya ji zai ce shikenan sai nemo mijin menene ya faru mijin ya shiru ya ce na gane matsalan shikenan ya gane amma in mace ce sai su fahimta iri daya akwai wani dattijo nan garin dattijo ne ya Allah shi ma ya sa mutumin kirki ne bi ma'anar kalma dattijo ne yana da diya kuma diyan nan sunanta sunan maman shi gare ta yace mata mama ana ce mata ummul khair saboda maman shi ce amma kullun bala'i kullun fada ran nan ta dawo gida ana ta tsiya sai ya kira ya zo da ya ce ma mijin zo mijin ya shigo daki ya ce shigo nan kai fa yanzu ka kamanta kai dana ne ita ba ta ne ya ce dana ne kai ka ya man me matsalar ka da wani da wance ya ce gaskiya baba wance ina ya kokari na duk abin da ya kamata in mata na hakkin aure ina yi kaga gina na dai ba a ca ba abinci ba a ca ba ya ce a ba ta taba ce mana babu ba ai kana mu ma mun sani sai ya ce to gaskiya baba duk wani abu da ka sani na zamantakewa aure wanda ba ta yarda da shi da ni kwata-kwata haka kawai muke zaune da ita na yi haƙuri duk zaman nan da muke haka muke zaune ba wani abu nan ya ce na gano bakin zaren ya ce jika ya tashi ya tafi ya zo koyi kira ta ya ce ummul khair yau ko za ki ci ubanki ummul khair ka ji wala ummul khair wala zari ka je da ya ce wata sai fara kiran iyayenta tukuna ya ce ummul khair mijina ya ga mai irin zamantakewar da kike da shi to kin ga waɗannan su ne iyayenki wallahi ko su suka yi man wannan zamantakewar sai ne masu dan banzan duka kuma sai na ko a da shekarun nan nawa wallahi sai ne masu dan banzan duka na maida su gidan iyayen su ma sai sun je gidan iyayensu ko kuma ki ji ina yi masu dan banzan duka to dama me ya manufa auren in ba abin bukatun me ya manufa auren ya ce saboda haka dauko man goraccen yace yau eh yace sai na eh yace mai sunan mamai sai na sa yace yau ai duk kin rusa kai duk kin ma rusa manufa auren ma gaba daya saboda haka mi koman goran nan in kwakwade mai sunan mama yau ba ma mama ba yau akai ta bashi hakuri yace wallahi in na ƙara jin wani abu kika zo nan to mun riga mun gano me dalilin da ke hada ku bada dan banzan duka zaki sha kaga da ta koma shikenan kaddara ba uba ba iyayen take tarda ba kullum sun yi wannan tunanin su gano meye matsalan menene abun nan ne amma wata da an yi tsallama aka zo ta kwasa masu ƙarya ta kwasa masu ƙarya sai su tsalle su hau duk abin da ta gaya masa sai su hau wannan na gaya maka wata ta je gidan shi fa wanda aka kai mu ƙaran fa mallan sani shi wanda ya zo ran ne ya gaya man nan cewa yi wallahi wani lokacin in ya sai buhun shinkafa ya kai gidan iyayensu sai ya sai buhun shinkafa ya kai gidan surikin saboda ya san akwai bukatun haka ne kuma har yazo sai mai yarinyar mota saboda ran nan da goyo ta hauke kina kai ta an goya ta akan mashin tun fado har da yaran dalilin haka tana makaranta sai ya ce bari sai mata mota amma ta je gidansu ta ce wai ba a bata abinci kuma iyayen su ka yadda to ba a bata abinci tuntune take zaune gidan shi wake kai abinci gidan kuma fa fadan nan ya taso ne saboda dalili biyu dalili na farko ta ce za ta je buki za a yi bukin yan uwansu wai yanzu nan garin akwai wani wuri na tashewa da daddare ake buga kwallo mallan sani kwallo in za a yi buki sai a je wurin da daddare a sa jesi maza da mata su ta buga kwallo karfe 8 ake farawa ko na
sabuwar hanya kaji can sabuwar hanya sabon inda ake iya shege sai su je su ta buga kwallo da aje a tashi da daddare saboda haka matar kawai sai ka bata ita ma ta je ta sa jesi su hadu da abokan ango da ƴan matan amarya a buga kwallo to can ta ce za ta yace ba za ta ba ta ce ita kuma duk abin da za a yi sai ta je saboda haka kafin nan sai ta fara tsiya tunda dai an ce ba za ta yace ba za ki je ba in ko kika je duk abin da ne muke ta ce ita kuma sai ta je to shikenan ya shuru kafin ranan ta yi ya zo gida kawai ya tara an mai curin tuwo guda biyu curin tuwo aka cura guda biyu sai ya dauko daya ya sa a kwanan shi a plate din shi ya ci daya isai sai ya dau daya da miyan ya je ba mai gadi sai ta dawo ta ce ni fa ba a isa in rika yin abinci ana dauka ana ba wani katon banza ba ya ce na ki ne ba ni kika ba ba na ci daya na ba shi daya kuma katon banza ne yana zo ne ne mana aiki ina shi zai ci abinci ni na ga dama na bashi ba biyan shi ake ba to ya ce kake biyan shi ni na ga dama na bashi ta ce ita wallahi ne aka ƙara ɗaukar tuwanta aka ba wani ƙaton manza duk abin da ta yi ita duk abin da ta yi ma mutum shi ya ja kaga ba tana neman a yi faɗa ba ne dama dama akwai wancan maganan kwance to ya je ya shige cikin bargon shi ya ce aka yi ta yi hayaniya ta dinga mai surutu ya tashi ya ɗau waya shi ɗauke ya tashi ya shige ɗaki ya kan gado ya riɓe da bargo ta je ta fara jawo shi cikin ta ce wallahi ba za ka yi bacci ba to ai tsiya ta wallahi ba za ka yi bacci ba kuma wallahi malam sani shi ma matashi ne dan dai yana da hankali yana da tarbiyya islamiyya da kwakkwade ta kawai zai dan matashi ne ba wai tsoho bane matashi ne su annin su su zuwa ile ne har da tashi babballe ta kawai zai yi kawai tace ta yau sai dai ai tsiya wallahi sai dai ai tsiya da yaro fa da bargo sai ta jawo shi daga bargo ta budo bargo ya fito ai tsiya yace da ya tashi daga ya gare kada ai tsiyan nan sai tashi ya dau waya shi ya dau yan ko matsan shi ya tafi ya dau makullin mota shi ya bude mota ya je ya bukin daki kawai ya shige wai fadan ma kai ya koma dayan gidan ita su su gane akwai rigima dayan gidan kwanan shi biyu a can to shine kawai yana nan kuma sai ya zo ga dan iya tsiya ta sa je ya ga bai ma san ta fita ta je wurin ba sai dai ganta a status da jisin ta je ta sa ta je wurin da za a san ta sa kaga da abin da za a daga na yi to wannan kaga yanzu abin nan ne duk da ni ina nuna mana cewa kaga matan nan in fa ka bata inci biyu ita sai ta dau inci goma kana bata inci biyu goma za ta dauka musamman ta gaba amma ta ga matashi da zai sa dan gajin ran wando ya kwakkwade ta kafin ka ce kwabo yayi mata habo to ba za ta yi haka nan ba ya za a lokaci za ga irin wanda suka dai shekara 30 din laba ta aure wanda an zo ta ga saure ya leko da dan jitsi ta ce ina kwata wallahi babba sabo mutum baki zai rika yi wata yaci ta ce ta fito ta zabo dai kamar wannan shekara su wanda za ta rika yi ba shagwaba ba ya iya bugunta saboda yana da mutunci yana da ƴaƴa in ya falla mata bari a ruguwa ta ha ba kamar ka kamar ka amma shi matashi ya ce ka bata a ina ni ma mahaukaci ne kamar ta pau sai ƙara ma ya bugu ka gani ko to ci wani lokacin an ce in kaga taɓa rawo ka bi dabbobi sawu to ka gani to ka ji ba nan wani ya faɗi ba ya ce shi wata matan da aka ce kar ta fita ai kana nan ran na malam sani ko ya ce mata abokinsu da aka ce kada ta fita kuma malama ce ma ta ce wallahi sai ta fita duk abin da za a yi sai dai a yi ta kuma fitan ta je inda za ta da ta dawo ya ce na ce kar ki fita kika je kika fita ta ce eh ya dai abin da duk za a yi sai ce to abin da za a yi shi ne na sake ki saki daya ta ce wallahi ba kai sa ba ya ce au na sake ki saki daya saboda haka kwashe ma kayan ki saboda ke in kin zauna nan tsiya za ta ce wallahi ba za ta kwashe ba ya ce to ni bari in kwashe in tafi ta ce ba kai sa ba kai ma wato ka je ka ba da labari ka saka an saka ba za ta shi ma ba zai fita daga gidan ba yadda ka kira yan sanda yadda ka nemo yan sanda hawa walada ta gabu da shago sadda ba ita za ta fita da gudu ba shi ya fita ba ta wasa sadda ya fita ba wanda ta sani ne to amma ba a biye masu ne wani lokaci kada ce na koyar da mugunta a shaki ya ce shi wasu ce wallahi ba zai fita ba to ka ji wani yadda ake wai zama aure yanzu kayan wallah zama aure dai akwai azaba to idan shi ne nan
to shine nan sai aka ce wai wa in khiftum Allah Qur'ani yake cewa ba wai ba Qur'ani yace wa in khiftum shiqaqa bainihima idan kuka ga mata mace da namiji suna ta fada kun kasa gane me tsakanin su dake fada sabanin fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha to sai ku zabo mutum wanda yake in an ce hakaman wanda zasu iya zuwa su zartar da magana sai a dauko ginshikin bukin ginshiki a bangaren da ginshiki a bangaren mijin sai su je su zauna su tattauna wai me ke kawo matsalan nan da auren nan yakici yakicin yau ana ta fada sai aka ce a wannan wuri in suka je suka yi hukunci in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma idan suka yi nifin suna son su yi gyara Allah zai datar da su idan suka yi ittifaki akan a ci gaba da zama in shine daidai za su ittifaki akan haka in suka yi ittifaki akan arabu kawai shikenan kawai duk wanda ya zartar hukuncin sa ya zartu ce mun je mun zauna mun yi ittifaki auren nan dai mun ga ba za a ci gaba da shi ba saboda haka mun raba kawai kowa ya hakura to ba za a dawo ta da hukuncin su ba qur'ani ne yace ai haka inna allaha kana aliman khabira allah tabaaraka wa ta'ala ya kasance wanda yake masani ne kuma mai bada labari amma fa mu a wanda ya kawo mu nan wurin wa in khiftum din mu khiftum din nan shi muke nema ya fito ko kun ga binas bi ayoyi an fadi khauf an fadi yadda yake abin nan zaka iya ganin shi zahiri dama an ce wannan tawaqqu makruhin an ammaratin maznuna ko kuma ai ma'luma ko ko kaga kana zaton kaza zai faru ko ko kasan haka zai faru wannan a rayuwar mu kenan a zuciyar mu ko a wani abu wal khaufu min Allah to shi tsoron Allah fa ya yake shi tsoron Allah ya bambanta da tsoron da muke ji na wani abu na dabi'an mu wani abu ya fado daga sama yace kwam kai haka wannan tsoron ba shi bane irin na Allah kaga zaki ya rugo ko kaga wata dabba mai halakawa ko kaga wani abu ya rugo zai fado ma daga wani wuri sai wannan tsoron sunan shi tsoron dabi'a ba irin shi ne na Allah ba ya saba da na Allah tabaaraka ta'ala saboda haka wal khaufu min Allah la yuradu bihi ai shi ba ba ana nufin ma ya khaturu bil bali abinda ke zuwa a cikin zuciyar mutum ne min ar-ru'bi na firgici kasta isharil khaufi min al-asadi kaman mutum da ji tsoron zaki yadda zaki zai tafkai bal inna ma ay yuradu al-kaffu min al-ma'asi wa ikhtiyari ta'ati shi tsoron Allah mu ba irin tsoro ne na zaki ba ba irin tsoro bane na kaji kara ko tsawa in akai cida ko akai tsawa daga cida dama wani lokaci sai wal kiyasa sai tsawa kwararararar akai wannan ba mutun zai yin haka ba wannan tsoro ne na dabi'a ko wani ya labe a wani wuri baka san yana nan ba sai ya zo ciki an hana wannan a shari'ar musulunci ko wanda ya ba wani wannan irin tsoron sai zuciyar shi ta tsinke shi ya kashe shi saboda haka ba za a yadda ba ba a yadda da wannan ba a so mutun ya labe ya rika ce ma wani ko ya motsa yi wani motsin da mutum zai firgita dan wani zuciyar shi tana iya tsinkewa ta dalilin wannan wani tsoron shi yana da yawa to irin wannan ko tsoro na mutum ya sa hannun shi wani wuri ko ya abugai ko a buge mai ko tsoron wannan da mutum yake ji wani lokaci ai kana wani aikin kana abun nan duk masu irin sana'a ta bugewa da guduma ko ta kafinta ko ta karfe ko ta masu waɗannan sana'o'i sun taba buge hannu ko to sadda yake yi gobe da ya taba buge hannun nan in yazo yana ƙara yi ba yana kaffa kaffa ba yana jin wani tsoro tsoron me yake ji tsoron kada ya ƙara kwalama hannunsa saboda ya taba jin zafin wannan kwalama hannun da yi to wannan tsoron na dabi'a ne ba shine irin jin tsoron Allah ba kuna ganewa tsoro ne na dabi'an mutum wannan yin shi ba komai dan ka ji wannan daidai ne ma ka rika jin wannan tsoro tsoro na dabi'a ba matsala to amma shi tsoron Allah wanda za a gane mutum yana jin tsoron Allah shine mutum ya rika yin taka tsantsan baya saba ma dokokin Allah kuma yana yin gaugawa wajen bin abinda Allah ya ce ayi to shine tsoron Allah shi kuma ya fito ko a lokacin da ya ce a bari ka bari lokacin da ya ce ayi kai shine tsoron Allah kaga ba irin na wannan firgicin bane ba irin na wannan abu wani abu ne ke shiga ran mutum ta hanyar ya sa ma kansa yana ganin girman Allah nan tunda yana ganin girman Allah in Allah ya ce kada a tsallaka can sai yake tsallakawa in an ce a aikata can sai ya sauri a aikata shi ke sa kana kwance daga bacci in ka ji an yi kiran sallah sai ka tashi kai alwala ka tafi masallaci in ba haka nan ba akwai limamin mu kuma gaskiya ya faɗi mana wallahi yana burge ni limamin nan sai ya faɗi gaskiya
yace shi dai inda son inda mutun dan son kanshi ne yace shi ba sallar da take mai wuya wace ma sallar asuba ce ta daya ko yace shi dai sallar asuba yace tana ba shi wuya yace amma kaga saboda Allah ne yace ai dole mutun yazo kuma ni wallahi na san yana da kokari da wahala kaga ya makara yana da kokari gaskiya yana burge ni kam ina jin dadin sallar saboda yana da kokari ni ban ma taba zuwa naje na in dai ba tafiya yayi ba ni ban taba ganin ma ya makara ba yana da kokari mallan sani wallahi yana da kokari shi ma ba tsoho ba amma yana da kokari yana da himma sosai ni ko tafiya shi ma burge ni take dan in ya taho ma zai zo masallacin baya tafiya ta wasa ba tafiya yake kam kana kallon shi can wurin zaka ji wuf ya riga ya shigo cikin masallacin kaman wasa ta sauri ba wani abun nan da nishadi da kwanji ka ganshi ya taho sallan nan kai ma sai ka ji ka karo sauri Allahu akbar Allah sani ka ce kai yanzu zai zo muka kwanta to kuma an tashi shikenan fito to in ba dan abun nan bane mutum ba zai yi ba shi yasa kaga an fadi to kuma ga sallar isha'i sadda mutum yake ganin magariba ta yi yanzu duhu ya fara yi yana son yayi wasu hidimomin shi kafin dare ya hana shi sai kuma a ce Allahu akbar to a zo a yi sallar isha'i shi yasa aka ce waɗannan sallolin guda biyu suna yi ma munafiki nauyi sallar asuba da sallar isha'i wani wurin aka ce duk mutumin da kuka ga ya tsare sallar asuba da sallar isha'i ku yi masa shaidai mumini ne yana da alamar imani munafiki bai iya yin sallar asuba munafiki bai iya yin sallar isha'i ina sun ne mai dan karan wuya iyawa to ka gani to aka mata ma wata munafikai ita sallar asuba isha'i sai ta hada ta da ta asuba saboda akwai munafici sai ta hada ta da sallar asuba ba ta iya yin ta sai dai sallar asuba to wai ma nan kuma an magana sai a ce to ma an samu ma suna yi ko to ba kwarai ko ba lallashi ake abin kyauta ce ake ma Allah balle mutum ya ce ya ma kyauta to a gani to saboda haka shine nan to saboda haka kaga wannan khaufin da mutum yake ji ya saba ma khaufin na wannan saboda haka khaufin nan shine na Allah bal inna ma yuradul kaf anil ma'asi shine mutum ya kame daga sabo waqti ya da ta'ati sannan kuma mutum ya zabi da ha'o'i walidhalika qila la yu'addu khaifan man lam yakul lidhunubi tarikan kuji wannan magana tana da muhimmanci a rike ta wato ba a lissafa mutum ba a kidanya mutum daga cikin masu tsoron Allah matukar bai bar zunubi ba idan mutum ana ganin shi yana cewa yana jin tsoron Allah amma yana ta zunubi kuma ba a kirga shi daga cikin masu jin tsoron Allah alaman tsoron Allah barin zunubi alaman tsoron Allah yi ma Allah da'a to kaga mutum ya taso daga gidan shi ya zo ya yi sallar asuba bai saba ba alama ce ta tsoron Allah ya yi kwanciye shi ana ta sallar asuba ya ƙi alama ce ta rashin tsoron Allah dan inda yana tsoron Allah nan to komin daɗin baccin nan ya taso tunda ana kwatanta ma mutane da in kuɗi mutum zai samu wani in zai samu kuɗin asubancin ma zai yi bagare saboda ya samu ya je can inda zai nemo su to saboda haka abun nan ne to za ka gani wattakhwifu min Allah ta'ala shi tsoro wanda za a ce daga Allah tsoratarwa daga Allah tabaraka wa ta'ala shi ne shi kuma in an ce Allah shi kuma ya tsoratar da mutane fa kai in an ce ka ji tsoron Allah shi ne kana ƙoƙari kana barin abin da ya hana kana ƙoƙari kana aikata abin da ya ce da yake nan ko to shi kuma in an ce Allah ya tsoratar da bayinsa shi kuma ya yake nashi shi ne huwal hassu ala taharruzi shi ne shi kuma ya kwaɗaitar da bayinsa ya ce ku yi taka tsantsan da ni ya gaya masa ya ce ku yi taka tsantsan ana kwaɗaitar da bayin su kuma su yi taka tsantsan su kiyaye to shi kuma at-takhwif kenan min Allah wa ala zalika qawluhu ta'ala lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal dhalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun aka ce yan wuta a saman su za su ai masu wata irin inuwa kai ka ce girgije ne azaba ce kawai sannan a ƙasan su ma an yi masu wani irin narko na azaba saboda haka sama wuta ƙasa wuta Allah ka tsare mu a ce yau ga wuta ta sama an yi shimfiɗa da ita ta ƙasa an yi marfi da ita ta sama kuma mutum na tsakiya
kuma wutan nan ta taho ta hade ta gefe ta sama ta gefe duk ta inda za a jingina ma inda za a ji sauki yace zalika kun ga wannan magana wannan abu da ake gaya maku yukhawifu Allah bihi ibadahu Allah yana yi bayin sa gargadi ne su kiyaye Allah a ce yau mutun za a dauke a sa cikin wuta mallai in kana so ka gane wuta bala'i ne ka gwada ruwan zafi wata rana kawai ya tafasa kakka surka debo ka watsa shi wani wuri na jikinka duk inda ka watsa shi sai ka rugo ka ji kaman ka baro gaba ya can yi tsarki da shi in kana so ka gwada sai ka ji kaman ka gutsure su sun hada cikin ramin bayi saboda masifar su duk inda ka yarfa shi malali taka ka gwada yau ka tashi misali ka samu mata mai ganganci wanda za ta aje ma ruwa kai kuma baka taba da ka je ka kwara ka ce na dauka kin surka ka debo a wannan robe ka kifa ta a wani wuri ka ji na'am to me za ka yi in kana ba irin wannan mata ta ta kai ma ruwa ta aje bata surka ba koko ta surka kadan ta ce ai ta yi ma ne in kai ka ji da zafi ka kara kai kuma da kaje kada saboda ka in kana so ka zauna lafiya duk wanda yace ya aje ma ruwa ko na shayi ne mu da can da aka koya mana wani lokaci kawai ya ka aje ma boye za a ce da toran da take fushi da kai ba za ta ce ma da zafin ba in kaga ta aje ma shayi ko kunu ta ce ma da zafi fa to kuna shiri radda ba ku shiri ka ji a bakin ka ehe to mun kuma sai a ga kawai mallam mun zo mun kurbi shayi muna ta sha ba ji komai ba yace wai ya ake kake gane ta abun nan da zafi ne yace hawa ai wayayen mu Allah ya zaka basu da alkhairi mutum muna kanana iyayen mu sun ga mana suka ce in aka aje ma shayi ko aka aje ma kunu ba sai ka tambayi kowa ba gwada shi da tsinin baki mallan sani ai ku kusa wannan ko to haka muke ga gwada shi da tsinin baki in ko juni ku kusa mallan bella ka san wannan ka sani ko a gwada da tsinin baki ta ba ruwanka da ka tambayi wani in shayi aka baka ba sai ka ce da zafi in kunu aka baka ba sai ka ce da zafi ba irin da take jin haushin ka inda zafin sai ta yi haka da kai kawai ko da ce ba wani zafi in ka guntsa ka ji to yau kuna faɗa duk abin da aka aje ma in ka san mai ɗabi'ar zafi ne to ka riga gwada shi da tsinin baki in ka zo kawai sai ka sa da tsinin ehe eh da ma ka tsuka shi mutane eh eh idan ku ke da sai ne zo sai ci gaba da wata eh eh da zamu yi dokta aka ga shi mutane da tsara to ka ji ko eh eh bai da yaji mai zafi ya zo a ai showa da wane ne in dai kana so ka abun nan din su to ka rika gwadawa kana yi kana fita kana dawowa ciki kana yi kana fita kana dawowa ciki kana din yaki amma kai tsaye a showa ka natsa ka saba ma kanka sabulu kai ta kuku ba za in ya fallo eh ganko to kaga mallam wadi ya ce wani haka yi shi da yazo kawai jiro za sai ga shi ya fito zu timbir ha ba mallam wuta wasa ne to ka galna fa wannan yanzu kaga wannan ɗan karami ne ba cikin kashi 70 fa daya ce wannan ita ma ɗayan aka dan gutsuro aka jona to yaya sauran aka hada su na sosai wata ran ma karuwa yake ai mallam Abubakar kaga in ashowa ne wata rana kana nan kana yi zafin zai karu ka san abin da ke faruwa idan aka bude wani famfan ka hada ka budo zafi ka budo sanyi to wanda aka bude irin shi a can sai wannan ya ragu idan an bude wani zafi ne to zafin ne zai ragu in an bude sanyi ne a wani wuri to na sanyin nan da ka budo nan ya rika mixing tare to ya ragu daga can saboda haka na zafi shi ko ya karu yanzu kalure in baka ba kawai ga mutun da gudu ko ga mutun da wani tafkeken tabo da harika caya haka yace kai dai bari to kai taka zanzan to kaga waɗannan abubuwan to auna mallam wata rana nan na tashi na dauki kunu a cikin nan ina nan na tashi na ce zan je gobe sarki waje eh na dauki kunu na ce bari in kai mai kunu muna zuwa office din shi aka aje kunu ba sai wani bagobiri ya shigo ba mallam bagobirin nan aka dauki kunun nan aka ce kawo kofi a zuba ma kunu ana zuba mai kunun nan kunun gyada fa wallahi kawai mallam sai haka ya guntsa yayi haka yace innan yace ba ku ce man da zafi kai ma ku ci ne to a juye ma kunu kana gani yana tura
a cikin fular kana gani yana haƙi ka dauka ka gutsa yace illa lillahi yace yara yace ai raba ya ne ce wa gari gobra ke wala ko ya gutsa wala wala zari shi fa ya mika kofi fa aka zuba mai kuma yana gani kofin baka jin dumi a jiki ashe kawai sai da ya gama ya hunce idanun suka hawaye suka komi ya gama yace to yau dai hada mata ta ja min nace ta mi yace wallahi sauri yayye kurbe shi a ƙara zuba bai kaje wala sai yace wallahi buguta yayi wai shi saboda kada wasu a ce su kawo kofin su shine shi ya sauri ya kurbe wannan ai mai zubi na biyu sanda wasu za su kawo kofi shi ya sha kofi ta biyu nace to ai ka sha daya dawara ba sai gutsa kai bugunta bata yi ba wai shi ashe sauri yake yi tunda yaga an ce masu ma su kawo kofi shi yanzu da aka cika mai kofi to bari ya sauri ya anta ya wannan ya shanye kawai su kuma in sun aje shi ma sai ya karasa tashi Allah ya zuba mai ai da ya gunsa kawo to ai ran nan ɗayan nan dai ita ya sha ita ba da kyar ya ce ya ɗaya ya ce to gobe baka kara in an baka abu mai zafi da radda ake shiri da kai gida da radda ba a shiri mai zuƙa shayi kuma sannan sa tsinin baki ka gwada kaga ka saba da haka ko ina kaje da radda ake shiri radda aka gaya ma aka ce da zafi fa ka ce to nagode radda ba gaya ma ba ka dama da tsinin bakin ka radda kaje ba kunci wani wuri da tsinin baki duk abin da ka gwada shi da tsinin bakin nan zaka gane da zafi ko ba kuma ba zai kona ka ba bi'izin Allah wurin shi yafi can ciki karhi to in ko zudin ka labta baki ka sha abu kaje zariya ba ka fate ka cokali guda ka kwafa watakhwifu shine nan aka tsawartar da su ai wannan ba zalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu wannan shine Allah ke tsawartar da bayin sa ya ibadi fattaqun wa nahaa Allahu ta'ala an makhafati shaytan Allah tabaaraka wa ta'ala yayi hani yace kada a rika jin tsoro tsoratawar shaydan kakku damu da ita wal mubalatu bi takhwifihi kada mu rika damuwa da tsoratawar shaydan ko shaydan na tsoratar da kai da wani abu kada ka biye masa duk da mutane suna bin biya abun nan din faqala inna ma zalikum ash-shaytan yace wannan shaydan ne yukhawifu awliya'ahu yana tsoratar da ku ne game da masoyansa sai ya sa ku ji tsoron masoyansa yace tunda ya san yana son wasu sai nuna muku ji tsoron su za su iya muku illa za su iya muku kaza za su iya muku kaza kakku damu fala takhafuhum kakku ji tsoron sa wa khafuni in kuntum mu'minin ku ji tsorona in dai kun yi imani kuma kaga wani wurin aka ce الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله wannan ya'idukum magfiratan minhu wa fadla shaydan kullun in ka tashi wani aikin alkhairi sai rika baka tsoro talauci fa ka tuna fa kana da kaza a gaban ka ka tuna fa akwai kaza ka tuna fa akwai kaza amma in an zo alfasha sai yace nan kan kai irin ka ya kamata kai kokari anan irin ka bai kamata a ce ba kai komai ba anan ai sai ma a ce abun kunya ne a matsayin irin naka a ce ba kai kaza ba ko a matsayin irin naki a ce irin ki kaza haka shaydan yake da mu kullun haka yake mana shi ko Allah tabaaraka wa ta'ala wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadla shi ko Allah tabaaraka wa ta'ala ya ne muku alƙawarin gafara daga wurin sa da falala da daraja amma sai mu ki kuma sai mu anshi na shaydan din ai fala ta'muru ai fala ta ko ta'muru shaytana wa atamiru Allah kakkubi umurni shaydan umurnin da yake gaya maku kakkubi wannan kubi umurnin Allah tabaaraka wa ta'ala kakkubi umurni in shaydan li shaytan ko fala ta'muru li shaytan kada ku zama kuna yin ta fala ta'muru ta'tamiru ko kakku yadda fala ta'tamiru li shaytanin kada ku yadda ku bi wani umurni in an ce ayi kada ku biye mu shaydan wa tamiru lillah ku yi bi umurni ku bi abinda Allah ya ce wa qawluhu ta'ala wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliya nan wannan abun nan ne wato shi nan da annabi zakariya yake magana yace yana jin tsoron wanda zai wakilce shi daga baya min wara'i wa kanat imra'ati aqira ga shi matata bata taba haihuwa ba fa hab li min ladunka waliya irin wannan tsoron da yaji ba irin wancan bane tsoro ne na ka azo a saba ma shari'a kaga abu ne yana da alaka da Allah fa khawfuhu minhu alla yura'i shari'a abinda yake tsoro kada wani yazo wanda ba zai tsare shari'a ba ba tsoro ne irin wancan ba wala yafazu nizamuddin ta yadda in yazo baya da da za a zo a rusa addini waɗannan ba za su bi tsarin addini ba
la an yarithu malahu ba wai yana tsoron kan da wanda zai ba zai gaji zai zo ba fai da magaji na dukiya ba ba dukiya ke guduwa da annabi zakariya ya ce yana jin tsoro na wannan cewa ba yana jin tsoro kai ya mutu ba da bane dan yana da dukiya a rasa mai gado shi abin da yake tsoro yana ganin kada ya mutu ba da wanda ya samu tarbiya irin tashi wanda zai ci gaba da tsoron addini a kula da addini ya fito ko kaga tsoron shi ba tsoro ne dan Allah ba shi ma ya fito ko ai kama zannuhul ba'd kuma yanda wasu ke tsoro fal annan ba ai wannan ba fal qainatu ad-dunyawiyya ai akhassu indal anbiya'i ai alaihimu salam min an yashfaqu alaiha saboda haka mallakan kaya na duniya kayan da ake samu na duniya akhassu indal anbiya'i allahi alaihimu salam an yashfaqu alaiha su sun yake banta annabawan Allah sun fi karfin su ji tsoro akan wannan kayan abubuwa na duniya wanda za a ci a samu wal khifatu ay al hala allati alaiha al insanu min al khawf in aka ce khifa fa wannan khifa wa huwa fi khifatin wa wannan aw khifatan musa kamar yanda zamu gani shi me ake nufi da shi sai fa an gama larabcin za a zo ayi aiki duk wannan dan saboda abin da ke gaban mu ne ake mana wannan fassara in an ce al khawfu in an ce at takhwif in an ce al khifa me ake nufi har akwai takhawuf gashi tan kasa to waɗannan sune abin da zamu tsaya mu kalla wanda zamu zo mu aiki da su akan nan a kokari a rike wa qawluhu ta'ala wa inni khiftu al-ma'ana kuma baya ko wal khifatu al-hala allati 'alayha al-insan min al-khawfi halin da mutun yake ciki in mutun ya riga ya ji tsoron dan kai ya saba ko dan sai a ce huwa fi halil khifa fa awjasa fi nafsihi khifatan musa ka gani khifatan annabi musa sai ya ji tsoro da aka zo ga yan sihiri ga wannan sai ya ji tsoro ba sihirin ya da mai ba a tunanin kada wawayen nan fa su kalli masu sihiri su ce suke da gaskiya saboda su gabaye ko ta ina za a yi mallan sai an yi takatsantsan kan su shi yasa da aka zo wajen wannan maganar sihiri sai aka ce mu annabi Musa ya fara jefawa ko su fara jefawa ya ce su fara jefawa bayan sun jefa annabi Musa ya jefa nashi to su gama garin mutane ba su cika yin kallo su uku ba su dama ba ilimi suke so su samu ba kawai abinda suke so wa zai danne wani wa zai kada wani idan aka zo gasa na farko yayi wani suke jira na biyu yayi ko to ba za su jira na uku yayi ba kuma daga nan tafiya su za su ce shikenan wanda yayi gwaninta abin nan a nan wurin za su tafi su yada labari a gari wane shi yayi rinjaye wane shi yayi rinjaye me akai daga baya me akai baya ba ruwansu da wannan ba ruwansu da sauraron wannan haka sai aka ba annabi Musa aka ce ka ce su su fara jefa da suka jefa nasu mutane suka kiɗe mai suka rude suka rasa har shi kan shi ya ji tsoro kada wawaye su dauka mutanen nan ke da gaskiya sai aka ce kai dai jefa sanda ka kakka ji tsoro da ya jefa sanda suka hade ta ga suka ce kaga wancan baya ba su mamaki ba na annabi Musa ba da yazo sai hade wannan suka ce tab daga nan wasu sai su ruga kawai ce annabi Musa shike da ba ruwansa da su ce a kara ina za su tsaya a kara kafin ka ce ko wasu kai labari cikin gari waye nasara ban ruwansu dama biyu za su kalla mai ilimi shi ke cewa ayi a karayi ayi a karayi dan saboda dama shi yana so ya tabbatar da wani abu ko wani so ke sai ya kai hakikanin inda abun yake ya bi abun har ƙarshe amma wanda suke ga magari ba ruwansu daga in akai gasa so biyu an gama saboda haka in aka zo kokowa ka ce a fara aka kada ka akai ma ka kada kai ne ƙarshe kai za su kalla ai dai ko kai aka fara liƙa da ƙasa yazo su ka kara dauka jira suke su ga kai ma zaka liƙa shi in ka daga shi ka ranta ma shi da ƙasa ba sa jiran shi ba kara kada ka ce kai wannan abu an shikenan ma'anawi to saboda haka shine na aka gaya mana da aka haka yaji tsoron na aka ce abun to kaga sai aka ce nan yayi wasta'mala isti'mal al-khawf sai aka yi amfani wasta'mala ko isti'mal al-khawf sai aka yi amfani da shi irin na tsoro fi qawlihi nan ma an yi amfani da shi aka ce wa yusabbihu ra'du bihamdihi wato shi ra'du wasu sun ce ra'adu aikin ne da ake yi na tsawa wasu suka ce ra'adu suna ne daga cikin mala'ikun akwai mala'ikan da sunan shi ra'adu saboda haka shi ne aka wakilta da yin tsawa da gudanar da tsawa shi yasa nan da aka ce bihamdihi da gode ma Allah shi ra'adun ke yin tasbihi kuma sai aka ce wal mala'ikatu aka ce wannan saboda girman shi mala'ikan ra'adun ne sai aka ware shi akan mala'iku kamar yanda aka zo wajen Jibril alaihi salatu wassalam da aka ce tanazzalul mala'ikatu sai aka ce war ruhu fiha ai Jibril yana cikin mala'iku
amma da aka ce tanazzalul malaikatu malaikuna sauka sai aka ce war ruhu sannan jibrilu ma yana sauka ai jibril na cikin malaiku amma saboda girman da aka ba jibrilu sai aka ware shi aka fade shi daban kaman kace jama'a duk sun zo kuma sarki ya zo shi sarki bai cikin jama'a to amma kaga saboda wannan matsayin da yake da shi sai ka waro shi daga mutane amma a cikin jama'a yake to kace sarki ya zo ko ka fadi kace ai manya ai taron nan yayi manyan baki jama'a daga ko ina sun zo kai har da gwamnoni to su gwamnonin ba mutane bane to amma wannan ware sun da akai dan a nuna girman gwamnoni akan sauran mutane ga magari gaba daya ya fito ko to shine nan akai amfani da wannan aka ce ra'du wal mala'ikatu min khifatihi sannan mala'iku su ma suna tasbihi da nan tsoron Allah kaga min khifatihi wa yursulu sawa'iqa Allah tabaaraka wa ta'ala yakan saki tsawa su zo lokacin da ake ruwa in an yi wannan tsawa fa yusibu biha man yasha in Allah ya ga dama ya saki tsawon nan ta samu wanda ya ga dama shi yasa ake so in an zo ayi tasbihi lokacin da ake wannan yusabbihul ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi mutun yayi tasbihi lokacin wannan wasu suka ce kace subuhun quddusun rabbul mala'ikati waruh ayi wannan fa yusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillah suna jayayya Allah ya sa wannan tsawa ta samu wanda ya ga dama wannan ya samu wanda kuma wayasrifu amman yasha ko in ya ga dama ya tare shi baya barin shi samu wanda bai ga dama ba wahum yujadiluna fillah suna jayayya da Allah tabaaraka wa ta'ala mutanen nan ana gaya musu gaskiya wa huwa shadidul mihal Allah shine mafi tsananin azaba Allah ka tsare mu wa qawluhu ta'ala daraba lakum mathalan min anfusikum Allah tabaaraka wa ta'ala ya buga muku misali ga kawunan ku ko kalli kawunan kuma halakum mimma malakat aymanukum min shuraka shin daga cikin abin da kuka mallaka kuna ganin akwai wasu abokan hadaka ne da suka sa kuka samu wannan fima razaqnakum cikin abin da muka azurta ku fa antum fihi sawa da ku da su daidai kuke ku yanzu cikin abin da kuka mallaka za ku yadda ku ce yanzu ko a gidanka ne kace ka dauko direba yana neman aiki a ce kuma yanzu mota ka kai da shike da ita ba yadda na'am misali yanzu kana da direba a gida sai kawai mallan kawai kaje ka bashi mota yana tuka ka ko yana tuka yara rannan kawai da ya dau motar nan ranan juma'a ya tafi sai ya ce kai hakuri bai gida dan aladi ba zan zo ba asabar ina yace zai dan huta gida ya dan kai mota kawo shi dawo da ita abin nan da ya dawo da ita sai kaga ya canza mata fenti na'am kawai tana da canji farace mai da tabaka mallan zani baswakka ka ba wani aro ko danka ne ya dauke ta ya tafi da ita kawai da ya dawo da ita ba fara bace taka sai kaga ya canza ta yalo me zaka ce da ya dawo ka ce ka gode a'a mace dan bai kai haka me yake nufi yanzu yawa yake da magana ta fito to shine Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce yaya zai halitta mu yayi mana komi sannan mu rika dauko wasu abokan hadaka muna hada shi da su a game da mu mun bayin sa yanzu mu za mu yadda cikin abin da ya azurta mu mu dauko wasu abokan hadaka mu ce da mu da su daidai ne ko matarka ka yadda yanzu misali mutum yana da mata kawai sai ya koma gida kawai ya sauka an aje ma an mulmulo ma to zaka bada ci sai ka ji ce assalamu alaikum ka ce wa alaikum assalam e kale ka wane ne sai ce zo wane ka turo ta mu tafi mallan sai kace a turo wa yace iyalinka a turo ai mu biyu ne radda ka daura aure da kai ni ma an daura da ni to da ka yau kwana na ne na zo dauka to to kaji to shine nan aka ce yanzu to dan ka fa ko da ne ka yadda ka ce wani yace ku biyu ke da shi yazo yace to a bari ma to yace a ce uku gare ku shi yazo ya dau daya na za mu kuruɗe Allah ne yake tambayar mu yace wannan abokan hadakan da shi ya halitta mu mu kuma muke jawo su mu hada su mu rika shirka da shi muna hada shi da su yanzu mu mun yadda cikin abin da shi ya mallaka mana ma mu kira wani mu ce ai hadaka mu zama daidai mu raba to shine ai inkari ne ake mana yaya za a yi Allah ya halitta mu ba wanda ya san sadda ya halitta mu sai shi ya tsara mu yadda yake so sannan kuma yanzu mu wai mu zo abin da ya ce mu yi mai kuma mu rika hada shi da wani mu ne masu
ba hada shi muka ba mun raba kan muke nan wuri bi ba sai yace to yanzu ku za ku yadda cikin shi abin da ya mallaka maka ka dauki wani abu naka ka ce wani yazo ku musharaka ku raba daidai to me yasa shi da halitta ka zaka je ka ce shi da wani shi ne ake ba mu tsoro shine ne yake magana ai mai fi bima razaqnakum fa antum fihi sawa takhafunhum khifatikum anfusikum kuna jin tsoron su kuma kamar yadda kuke jin tsoron abun ya same ku kadhalika nufassilu alayati liqaumin yaqilu haka muke maku muke bayanin ayoyi daki daki amma ba kowa ke gane ba sai masu hankali au ai ka khaufikum kaman tsoron ku kuyin za ku ji tsoron waɗannan su ji kamar yadda kuke jin tsoron su ma kusa su daidai ba zai yi ba haka wajen ni'iman ba za mu yadda ba ko waɗannan da muke hada su da Allah ban ce abin nan din su ba zai yi mu ji tsoron su ba inda gaskiya ne kamar yadda mu muke jin tsoron abin da zai same mu ji masa wannan tsoron su ma ko an zo rabo ma sai mun yi zalunci mun dauki mafi rabo ba za mu yadda mu raba daidai da su ba ba zai yi ba wa taqsis lafzul khifati ay tanbihan anna al khawf minhum halatul lazima la tufariquhum da aka kebe wannan tsoron ai wannan lafzul khifa ai tanbihan ne an jawo hankalin su ne akan cewa annal khawfa minhum halatul lazima wannan tsoron da suke yi hali ne na like da su ko da yaushe yana tare da su la tufariquhum shi in an ce khawfu ko an ce al khifa khifa hali ne wanda yake tasowa ya fito ko wat takhawufu at tanaqqus kenan wa huwa an ya'khudha al awwal fal awwal hatta la yabqa ahadun minhum wa tilka halatun yakhafu ma'aha al fana sannan sai akwai at takhawuf shi ko wannan at tanaqqus ne mutun ya rika jin tsoro wanda yake rage shi yana rage masa matsayi wa huwa an ya'khudha al awwal fal awwal shine mutun ya kalli abun tsoron sai ya dauki wannan hatta la yabqa ahadun minhu har sai zama ba sauran abun da ke da tsoron daga ciki ya daina jin tsoron kowa wa tilka ai shine alfana wa tilka halatun yakhafu ma'aha alfana wannan hali ne wanda ake jin tsoro in mutun ya kai nan har ya kai fana'i ya zama bai jin tsoron komai ma wurin shi babu wani abu kamar yanda wasu sun je sun yi fana'i ya ce komai ma babu su sun kai matsayin da ma kawai yanzu bauta ma sun gama bauta su kai wasu ma har sai aka zace musu ma in ma ba su yi sabo ba za a kasa biyan su da rasa abin da za a ba su lada don haka gada su abin nan ma ya kai ga habbe jin tsoron komi bai jin tsoron kowa sai ya ce in ka kai wata kololuwa ta ibada zaka kai halin fana'i haka dauka ma babu komi baka ma jin tsoron komi kai ba ma abin da kake jin tsoro to da yawa zaka ji wasu sun ce ai su sun kai halin da su yanzu ba wai maganan tsoro suke ji ba maganan fata suke ji ba su yanzu yadda suke nema aljanna dai sun riga sun gama samu saboda haka su so suke su kai matsayin rida ba matsayin waye suna jin tsoro ko suna fata ba su matsayin rida na yan wasu na bin ma bashi yanzu ko sun yi aikin da yawa wani an ce in ya je abin nan ma ya je aikin makka sai zaman shi madina ya ce shi fa ba abin da zai yi wa makka saboda shi yanzu makka in zai je nan bauta yake ta masu tsoro bauta yake ta masu fata amma yanzu so yake zauna madina kawai bauta ta masu son manzon Allah kawai shi ya kai matsayin fana'i bai jin tsoron komai ba sai ya ƙara wani aiki ba yanzu aikin sa ya isa ya fito ko to wannan waya takhawafu alhilaku nahwa qawlihi ta'ala ana tsoron halaka ai ya'khudhuhum aw ya'khudhuhum ay ala takhawufin fa inna rabbakum la ra'ufur rahim ko su damke su a lokacin tsoro sanda suke tunanin ba wani abu da zai faru sai a cafke su a wannan lokacin fa inna rabbakum la ra'ufur rahim ubangijin ku lalle mai tausayi ne mai jinkai ya fito ko na'am in kwana ko amma dai ba gama ba sai ba'du ayati al-khawfi min al-qur'an aka wasu gobe wasu daga cikin ayoyi wanda suke magana kan tsoron za a ƙara kawowa baya kafin abin nan ma sannan mu zo mu magana al-hasu ala taqwa wal khawfu min Allah azza wa jalla duk dai kusan hada suke wal naktafi bi hada na'am سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا رحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين
أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقم ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا توفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزوع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. إلهنا ومولانا إله كل شيء لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان رب السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم ثبتنا اللهم ثبتنا اللهم ثبتنا مهما كانت الكوارث. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.